don Allah idan ka ci karo da wannan bidiyon kamin sharing ne ya kai inda nake so ya je. Ina miƙa gaisuwata ta musamman da 'yan uwa maza da mata da ke jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. A yau ina so in yi jawabi mai matuƙar muhimmanci dangane da halin da jihar Zamfara take ciki. Halin rashin tsaro da zaman lafiya wanda ya addabi al'umma, ya hana ci gaba, ya hana yara zuwa makaranta, ya dakushe kasuwanci, ya jefa mutane cikin tsammani, firgici da damuwa. Kullum muna wayar gari da labarin kisa da garkuwa da mutane, harin 'yan bindiga da ƙone-ƙonen ƙauyuka. Wannan lamari ba zai ci gaba da faruwa ba a cikin ƙasa mai bin doka da oda. Zamfara jiha ce mai albarka cike da mutane masu nagarta da arzikin ƙasa. Amma sai gashi yanzu mun rasa zaman lafiya. Abin da yake faruwa yanzu ba wai ya shafi jihar Zamfara bane, ya shafi Najeriya baki ɗaya. Domin babu ci gaban da za a iya samu sai da zaman lafiya. Ina kiran gwamnatin tarayya da ta jiha, hukumomin tsaro da shugabannin al'umma da su tashi kai tsaye wajen kawo ƙarshen wannan masifa. Kada mu bari tsoron 'yan ta'adda ya maye zukatanmu. Kada mu yi shiru domin shiru alama ce ta yarda. Ina roƙon al'ummarmu da su kasance masu haɗin kai da addu'a ga bayanai ga hukumomi. Mu zama masu sa kai wajen ba da goyon baya don ganin an dawo da zaman lafiya a ƙasarmu. Zamfara tana buƙatar zaman lafiya, tana buƙatar ci gaba, tana buƙatar kwanciyar hankali, kuma da yardar Allah za mu samu zaman lafiya idan mun haɗa kai. Allah kawo mana sauƙi ya tsare ƙasarmu da sharri, ya sa zaman lafiya ya tabbata a Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ka samu dace.